Gani nan a fadar gwamnatin Najeriya Aso Rock tare da Malam Ibrahim Khalifa limamin masallacin tunawa da Alhassan Ɗantata. Malam Ibrahim, naji kana faɗan cewa a wajajen 2015 har umra kuka tafi saboda wata addu'a. Me ya faru ne? Wato a lokacin ɗaya daga cikin waɗanda suka cikin wancan gwamnatin, ba zan ce wani ba don bai kamata ba, ya ba mu izini, ya ba mu tikiti da guzuri, ya ce mu tafi umra. Ba wai roƙon Allah za mu yi alaba gwamnatin su nasara ba, a'a ku roƙi Allah ya rusa gwamnatin mu, kar mu sake cin zaɓe. Ya za ka ce haka kana cikin gwamnati ka ce a roƙi Allah ya rusa gwamnati? Ya ce a'a, ai wallahi idan wannan gwamnati ta sake cin zaɓe Najeriya ta wargaje. Ba saboda komai ba za a shiga tashi hankali, za a yi facafatar da ta wuce hankali, a yanzu ma ana yi fiye da tunani, sannan kuma in ba a sa ƙasar ba sai ta wargaje sai an raba ta. Saboda haka yasa ku ji ku riƙi Allah, Allah ba ku sa'a akan ku riƙi Allah, ku yi ta dawafi da sauransu akan Allah ya ba shugaban ƙasa Buhari nasara ya ci zaɓe, shi ne kawai za a samu zaman lafiya a Najeriya. Ko ba komai kuma alhamdulillah an samu. Muna can Saudiya kamar irin wannan lokacin ana gobe jibi muka tafi Kano, muka wuce Saudiya, muka je muka dinga dawafi tare da abokananmu. Ashe sauran wani mutum 130 ko 100 da nawa, ba zan ce daga wuri kaza ba, gari kaza ba, amma tare da su muke wannan dawafin. Ashe su nufin su suna so su koma zaɓe ne, mu kuma nufin muna roƙon Allah Buhari Allah sa ya ci zaɓe. Har ma aka ce mu riƙa roƙon Allah da wata aya ta Qur'ani da manzo Allah annan kogon Hira da aka ci yake da dan uwansa sai na Abubakar, la tahzan inna laha ma'ana, karfa ka ji tsoro, Allah fa yana tare da mu. Wannan la tahzan inna laha ma'ana din malaman hisabi a Makka suka buga lissafi cewa adadin sa 774 shine adadin local government na Najeriya. Mu dinga dawafi da shi akan Allah ya ba Najeriya lafiya kada ta wargaje. Muka kuma wannan muka samu nasara cewa muna jam aka ce ma shugaban kasa na wannan lokacin ma tun ma kafin a faɗi result ya kira Buhari yana masa murna cewar ya sallama cewa ya ci zaɓe ya kada shi. To wannan addu'a ce kawai, ba za mu ci addu'a mu ba, amma mu ma muna da wani kowa da gudunmawa a cikin wani al'amari. Yanzu ma muna kuma addu'a zahiri da badin, Allah ya sani. A wancan lokacin Allah ne kadai ya san abin da muka karanta na addu'o'i. Wallahi tallahi qul Allahu malikal mulki tu'til mulka man tasha, dinnan mun karanta ta adadin annaba 124, kowanne 1000 kuma sai mun karanta wata hudu ba wanda ba zan faɗa ba. Wanda wannan hudu ba a lokacin muna roƙon Allah ya cewa Allah ya sa dukkan 'yan Najeriya, shugaban ƙasa Allah ya cusa musu soyayyarsa, su danka masa Najeriya da ƙuri'arsu da komai nasu, kuma an yi haka alhamdulillah. Wannan ba muna faɗa don a'a mun yi dan Allah ne, kuma almajiran da suke wani abu ba su buƙaci komai ba, aka dunkula aka wannan aiki ba don mu samu zaman lafiya, din haka aka yi wannan aiki. Malam Ibrahim Khalifa, idan shi Buhari musulmi ne, Atiku Abubakar ma musulmi ne, yau dai an amsa gayyatar Buhari a fadar Aso Rock. Shin idan Atiku ya gayyace ku za ku je? To ai kasi shi lamari na duniya, wato sha'anin shugabanci abu ne a hannun Allah. Amma kyakkyawan zato duk abin da ka ce guda biyu ne, ko duk da musulmi ne dukansu, in an ce abu guda biyu ne to ɗaya kyau komai kansa. In kuma suna da yawa ɗaya ne shugaba. Ba a nuna kiyayya ga mutum kowane iri a zahiri, don Allah shi san me zai faru. Amma kyakkyawan zaton muna kyakkyawan raja bisa ga wannan abin da muka sa a gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya bawa ainihin wannan shugaba na mu Buhari ya koma don ya karasa ayyukan da zai yi, in ya Allah ba shi cikakken lafiya, ya karasa ya gama aiki, kuma Allah sa ya gama lafiya, ya koma gidansa ya zauna lafiya har ya kasa rayuwarsa barkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma raina ainihin wani shugaba, balle shi Atiku, kowa da yanayinsa, kowa da amfaninsa. Ma la yuhmil kulluhu wa la yatruku kulluhu. Abinda ba za a kwashe shi duka ba a jabar da shi duka, ko bai da amfani a wani bangaren yana da amfani a wani bangaren. Haka rayuwa take. Amma mafi yawanci ko a makaranta kada an ce mutum ya ci jarrabawa akalla ya haura kashi 50 a bisa 100. A yanzu an ce ka kawo, an ce ka je ka jama'a ku zaɓi mutumin kirki, in ku zaɓi mutumin mai gaskiya, ku zaɓi mai amana, ku zaɓi sai kowa ya san wa kake nufi, ba sai ka ce Buhari kake nufi ba. Ku zaɓi mai gaskiya, ku zaɓi mai amana, ku zaɓi mai cika alƙawari, ku zaɓi wanda ba zai sati kuɗin mutane ba, ku zaɓi kaza. Ai wannan ba sai ka ce wani Buhari ba, kuma kowa ma ya san wa kake nufi, kawai Buhari kake nufi. Saboda haka ba mu ba ma kin Atiku, ba ma kuma abin nan dinsa. Dole ne sha'an kamar neman aure ne, kowa zai iya nema, amma kuma da yawa akwai wanda aka furjayi a kansa. Kyakkyawan zato ainihin ga Allah da bayan Allah, haka muke fatan alkhairi a gare mu ga baki daya. Allah Ibrahim, mun gode kwarai. Allah saka alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ibrahim Khalifa, imamin ratibi daga masallacin Sultan Tata a Abuja, Najeriya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.